Sa'adu na doso ka zo ka yi zabe. Abu da Sa'adu. A gaishe ka, a gaishe kariya saboda sabon shugaban kasa ka sai mini mota ka bani indigari. To, Abdu Sadu. Darajar Ɗali Sedan, tsohon shugaban kasan mu ya ci Abdu Sadu na doso ya ɗauko Abdullahi Tambayi na tawa dukkan sun faɗi ikurkan. Abdullahi. Ko haka babu shi na muka ambata. Alhaji Idi ya jiya. Alhaji Idi Masta. An taimakon gaida mai fomantaccen. A gaishe ka da Alhaji tsohon shugaban kasan mu ta ni. Dan Tambayi. Majalisar dokoki Aisha ta Abba. Ada ko ka ita ka gobe ta yawa. Rajiyar Alhaji Lalo da Mustapha. Da Muhammad La. Gaishe ka ji ka yi da. Ka kaya ke magana. Ka kaya ke Gaishe ka gaishe ji ka yi da. Ita ce za a karawa yanzu. Ka Alhaji Lalo. Allah kama. Zama na Mustapha. Allah wada kiɗi ga ragon ɗan kokowa. Allah wada kiɗi ga ragon ɗan kokowa. Da bahiri da abin da babu bacin maza ki hamma ƙara abin da babu nasa mai. Arzikin Amurka gama ba ta rakota ba, kiɗin maza da Ba sata shi kai babban da ruwa da wanda ta iska. Komini ko saukar ruwa daban da na yi